أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين الحمد لله muna miya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan rana mai albarka ranar juma'a domin gabatar da shirin da muka saba muna gabatar da shi na barkan mu da safe juma'a muna fatan al'umman wannan gida mai suna da'awatul islami kowanne ya kwana lafiya kuma ya tafi lafiya hatta sauran musulmin duniya baki daya muna fatan yana muka lafiya muka tashi lafiya Allah ya sa mu wani lafiya alheri da ke cikin wannan wani Allah ka sada mu da shi sharin da ke cikin sa babba ko karami Allah ya ba mu kariya fa Qur'ani wato wannan barka mu da safe juma'a da wannan rana kaman da muka saba shi ma yana dauke da wadansu ayoyi guda biyu wanda za mu tunatar da kawunan mu al'umma musulmi da su inna Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardu uiddatil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin Allah ce wasari'u Allah ce sannan ko musulmin duniya fi gaggawa ila magfiratin zuwa ga neman wata irin gafara min rabbikum ta ubangijin ku inji Allah kenan idan muka fanci wannan aya Allah yana gayyata musulmin duniya duka manyan mu da kananan mu mazan mu da matan mu da mai gaggawa mai roshin wajen neman aljanna inji Allah wajen neman gafara Allah Allah shi wajen latin sannan mai gaggawan neman wata irin aljanna wato abin da yasa Allah ya kawo ta na kira yace jannatin wato ni'imomi da jin dadi da kwanciyar hankali da walwala da sakata a wada a cikin aljanna bai musaltuwa ni'ima ce illa ma sha Allah to da wannan dalili yasa sai Allah ya kawo ta na kira saboda babu wanda zai iya musalta ni'imar da ke cikin aljanna shi yasa Allah ya ce musulmin duniya ku gaggawan neman wata irin gafara da kuma ku gaggawan neman wata irin aljanna ita wannan aljanna Allah ce aradu has samawati wal ardu Allah ce fadinta Allah ce fadin samai ne guda bakwai da ƙasa inji Allah kenan fadinta fadin sama da ƙasa ne inji Allah kenan ita aljanna fadi gare ta ba wai dan karamin gida bane a gida ne na wadata gida ne na walwala gida ne na jin dadi ce gidan aljanna to shi yasa Allah ya ce a yarbance kuma a wadace Allah ce fadin sa daidai wadai da yake da fadin samai da kasai kuma wannan gida na aljanna Allah ce uqiddat Allah ce ya tattale shi lil muttaqina ga wadanda suke jin tsoron Allah su kada inji Allah ku fahimci wannan magana da kyau iya masu tsoron Allah so Allah zai ba irin wannan gidan aljanna ba wai mutanen duniya duka ba ba musulmin duniya duka ba zaka iya samu wani musulmi ne amma yana ayyuka marasa kyau kuma zai mutu ba tuba ba kuma ba za samu irin wannan gidan aljannan ba amma wai da suke tuba daga barin miyagun ayyuka su aikata ayyuka masu kyau su bi Allah su bi Allah da'a su da dokokin Allah to su ne masu samun wannan aljanna dama ita takawa tsarin dokan Allah shine takawa abinda Allah baya so mu bari abinda Allah yake so mu aikata komai wahala komai dadi wannan shine takawa to sai Allah ka mana sifa ta almuttaqin wadanda za su samu gidan aljanna Allah shi alladhina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin Allah shi almuttaqina alladhina sune wadanda yunfiquna suke shaida dukiyarsu fis sarai a cikin wadata kenan idan suna cikin wadata
suna da dokokin domin Allah. Haka babbar ra'i idan suna shin kunshi sanani misali irin halin da duniya take ciki a yau, to nan ma ba sa yanke shiyarwa, suna badawa gurgurdun ƙarfin su gurgurdun samun su. Suna almuttaqin yafi wannan fisar ra'i wa barra'i, wannan ita ce sifa ta duke nan. Farko suna shiyarwa fisar ra'i cikin wadata, suna shiyarwa wadar ra'i cikin tsanani, sannan sifa ta uku wal kazimin algaiza, su almuttaqin kenan. Almuttaqina suna hadiye fushi kenan, abin da ake so da musulmi na kwarai, in an fusata ka bata maka rai to ka hadiye fushi, karka ce sai ka rama, kuma kada ka riga wanda ya maka a zuciyarka kai ta dauka mataki akan sa. Wannan ba a so wannan. Wannan ita ce sifa ta uku. Sannan wal afina an-nas, su almuttaqina suna yafiya ga mutane, idan an fusata su an bata musu rai ko an saba musu to suna yafewa. Wannan shine sifofi na almuttaqin, kuma sune sifofi na wadanda za su samu ita wannan aljanna, wacce Allah ce aradha samawati wal ardu lil muttaqin. Allah ce wa afina an-nas, Allah ce wallahi bil muslimin, Allah ce wallahu Allah yuhibbu, yana son almuslimina, masu kyautatawa irin wannan. To saboda haka da wannan ne muke kiran al'umma musulmi na duniya baki daya ga duk wanda Allah ya sa ya ji wannan tunatarwa da muka yi, da mu yi kokarin mu ji tsoron Allah, mu jara alaƙar mu da Allah, mu jara alaƙar mu da ainihin mutanen duniya baki daya, kuma jara alaƙa tsakanin mutum da mutum, ba wai sai tsakanin kai da musulmi ba, a'a har wanda ba musulmi ba, domin kyawun halaye da ɗabi'u sukan sa wanda ba musulmi ba yayi sha'awar musulunci kuma da shigo. Amma idan wanda yake musulmi yana halaye, yana ɗabi'u wanda ba su da kyau, to kaman yana kawo musulunci cikas ne, domin wanda baya ciki ko da yayi kaman zai yi shigo sai ya ja da baya. To saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi, duk wanda ya ji wannan tunatarwa da muka yi, mu jara halayenmu da ɗabi'unmu da ainihin alaƙa a dangantakanmu da kuma mu'amalolinmu da mu'inmu, to duk mu jara su domin mu samu shin gidan aljanna. Saboda haka takaice wannan shi ne iyakan tunatarwa da za mu kenan. Na barkanmu da safiyar Juma'a da wannan rana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.